Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai suna Nishadinku TV. Idan ba ku manta ba muna karanta hikayar Aladdini mai fitilar sirri ɗan attajiri Shamsuddin, inda muka tsaya a kashi na 2. Yanzu kuma za mu ci gaba da kashi na 3. Fatan za ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu koyaushe. A kashi na 2 idan ba ku manta ba mun tsaya a daidai inda iyayen Aladdini suka yarje mai cewa ya fita fatauci, inda mahaifinsa yake ba shi labarin wasu dajijjika guda 2. To yanzu za mu ci gaba. Ta yaya haka ke faruwa? Aladdini ya tambaya. Saboda akwai wani badawi dan fashi ne ana kiransa a Jalanu. Aladdini ya ce wannan nufi ne na Ubangiji. Idan ina da rabo ba abin da zai same ni har na je na dawo. Daga nan su kawo zuwa wajen taruwar fatake suna kore dabbobinsu. Shugaban ayarin ya garzayo ya sauka daga alfadararsa, ya sumbaci hannun shugaban fatake yana mai ce masa, ya shugabana, na jima ban ganka ba, duk lokacin da ka ɗauke mu aiki ka ɗora min bisa wannan sana'a. Shamsuddin ya ce kowane lokaci akwai sha'anin da yake zuwa da shi, haka kuma wanda ya yi wannan waƙar ya yi gaskiya da ya ce, tsoho yana yawo cikin duniya, har gemunsa yana taɓa gwiwoyinsa. Ni ko na ce masa me yasa haka nan? Ya ce min, ya zub da ƙuruciyarsa. Na tafi zan nemo ƙuruciyar nan, ita ke sawa na tuna yin wasa. Da ya ƙare waƙarsa sai ya ce da shugaban ayari, ba ni ne zan yi tafiya ba, wannan ɗan nawa ne zai bi ku. Ƙami ya ce Allah ya kiyaye shi domin ka, suka ce amin. Sannan shugaban fatake Shamsuddin mai alheri ya shirya yarjejeniya a madadin ɗansa, sannan ya nuna masa cewa ya riƙe shi a matsayin ɗansa. Sannan ya ba shi dinari 100 ya ce ya raba wa mutanensa. Daga nan ya saya wa ɗansa alfadarai 60 domin laftinsa. Sannan ya sayi fitilu da sauran kayayyaki ya bashi domin ya kai ga kabarin Shehu Abdulkadir Jilani. Ya ce da shi ya ɗana ka riƙe wannan a matsayin mahaifinka, duk abin da ya umarce ka aikata kuma ka yi masa biyayya. Daga nan ya juya bisa alfadararsa da bayansa ya koma gida. A wannan dare yasa aka sauke Ƙur'ani mai girma aka yi walima domin girmama Shehu Abdulkadir Jilani. Da gari ya waye ya danƙa wa ɗansa dinari 10,000 yana mai cewa, idan ka shiga Bagadaza kaga tufafi suna da tsada sai ka sayar ka juyo, amma idan kaga suna da arha sai ka sayo kayan da waɗannan dinaran. Sannan aka shiga lafta kaya akan alfadarai da raƙuma. Dukkan fatake suka shirya suka yi bankwana da juna, suka tafi zuwa garin Bagadaza. Shi kuma Hamudul Balhi ya shirya domin zuwa birnin Bagadaza, ya fitar da kayansa bayan birni ya kafa rumfa yana cewa a ransa, ba za ka ji daɗin yaron nan ba sai asara, inda babu mai tsaronsa babu mai kallonka balle ya dame ka. An yi muwafaƙa mahaifin Aladdini yana bin sa dinari 1000 a wani ciniki da suka ƙulla. Da ya zo yi masa bankwana sai mahaifinsa ya ce, idan ka isa Bagadaza ka ba wa ɗana wannan kuɗin. Sannan ya hore shi da ya kula masa da ɗansa, yana mai cewa ka riƙe shi tamkar ɗanka. Aladdini ya shiga cikin ayari tare da Mahmudu Balhi, wanda ya faɗa wa masu dafawa yaron abincin cewa kada su dafa masa komai. Ya zama yana ciyar da shi daga abincinsa da abin shansa, shi da dukkan jama'arsa. Shi ko Mahmudul Balhi ya kasance yana da gidaje guda 4, ɗaya a Misra, ɗaya a Sham, ɗaya a Halbiya, ɗaya kuma a Bagadaza. Suka ci gaba da tafiya suna shiga birane da ƙauyuka har suka kusa isa birnin Dimashqa. Sai Mahmudul Balhi ya aiki bawansa ga Aladdini, ya same shi yana karatu ya gaishe shi sannan ya ce, Ubangidana ya ce na faɗa maka yana da masauki domin ka a Dimashqa. Aladdini ya ce ba zan amsa masa ba har sai na tuntuɓi babana a wannan tafiyar, wato Uqamu Kamaluddin. Ya tashi ya tafi wajen Uqamu ya faɗa masa. Uqamu ya hana shi da haka, suka wuce zuwa birnin Halbiya. A nan ma Mahmudu Balhi, wanda ya ji kunci sakamakon kin amsa gayyatar da Aladdini ya yi a baya, ya sake aika masa da gayyata karo na 2, amma Uqamu ya hana shi. Suka hallara a birnin Halbiya. Daga nan suka shirya suka doshi Bagadaza, har ya rage tsakaninsa da birnin bai wuce yini ɗaya ba. Mahmudul Balhi ya sake aika gayyata ga Aladdini karo na 3. Uqamu ya sake hana shi, amma sai Aladdini ya ce babu makawa gare ni sai na amsa wannan gayyata. Ya ɗaura tufafinsa, ya rataye takobinsa a baya, ya tafi wajen Mahmudul Balhi. Ya tashi ya tare shi ya zaunar da shi kusa da shi, sannan ya halatto masa da abinci da abin sa.
suka ci suka sha suka wanke hannayensu. Daga bisani Mahmud al-Bali ya karkata ga Aladdin ya sumbace shi, sannan ya kama hannunsa ya tausasa sai yana shafa masa jiki. Yaron ya ce da shi, wai shin me kake so ka yi min ne? Babu kunya ya ce, na kawo ka wannan wurin ne domin ina so da ji daɗi da kai. Ni da kai za mu aikata abin da mai waƙa ke cewa, ka zo wajenmu a wannan lokaci kamar madara na haskakawa, ka ci a wajenmu ka sha daɗi, ka samu rabonka da shaƙatawa, ka ƙyale na duk abin da baka so, ka samu jin daɗi babu matsawa. Ya matsa gaba gare shi yana so ya taɓa shi. Cikin hanzari Aladdin ya miƙe fito da takobinsa ya ce, Allah wadan furfurarka, kai baka tsoron Allah da irin fushinsa a gare ka? Baka san abin da mawaƙi ya faɗi ba cewa ka girmama furfurarka daga abin da zai turmuza ta, domin farin abu shine mafi saurin ɗaukar ƙura. Da ya gama waƙar sai ya ce, ka sani waɗannan kayan nawa amanar Allah ce gare ni, ba shi sayuwa kuma ba a sayansa ko da za ka ba da dinare 1000 da azurfa 1000. Ya kai wannan daddauɗan tsoho, ba zan sake makwabtaka da kai ba har abada. Ya juya ya tafi ga Uƙami ya shaida masa abin da ya faru, ya ƙara da cewa wannan mutumin ɓatacce ne, babu ni babu shi har abada, ba zan sake cin abincinsa ba balle na jera da shi cikin tafarki. Ya ce da shi, ya ɗana ban faɗa maka kada ka amsa gayyatarsa ba, amma idan muka rabu da shi yanzu muna tsoron rayukanmu bisa aukuwar ɓarnarsa gare mu, saboda haka bari mu sake samun wani ayarin tukunna. Aladdin ya ce, ni dai ba zan sake tafiya da shi ba, ko da ni kaɗai ne zan tafi. Suka yi laftu ga dabbobinsu suka tafi suka isa ga wani kwari inda Aladdin ya ce a sauka a nan a huta. Uƙami ya ce kada a sauka a nan, ya ce da Aladdin, mu ce zuwa Bagadaza, idan mun yi azama sai mu isa kafin a rufe ƙofar birnin, domin ba a buɗe ƙofar birnin sai da rana, saboda suna tsoron maɓarnata kada su shiga garin su kwashe musu littattafan sani su jefa a kogin Dijillati. Aladdin ya ƙi amincewa da wannan shawara ya ce, ya babana ka sani ban zo birnin nan domin kasuwanci ba, sai domin na ga gari kuma gari ya ganni. Uƙami ya ce, ya ɗana muna je maka tsoron farmakin larabawan daji kai da kayanka. Aladdin ya ce, wai shin kai ne bawa ko kuma ni ne mai bauta maka? Ba zan shiga birnin Bagadaza cikin dare ba, da rana zan shiga kowa yana gani na tare da kayana domin su sanni kuma su ga irin dukiyar da nake tafa da ita. Ya ji haka sai ya ce, to shikenan ka aikata abin da kake so, ni dai na baka shawara managarciya, amma ka iya yin duk yadda kake ganin shine daidai gare ka. Aladdin ya yi umarni a sauke kaya daga kan alfadarai, aka kafa tantuna, aka shiga haka, sannan suka zauna nan zuwa tsakar dare. Yayin da ya tashi domin gusar da lalura, sai ya hango wani abu yana haske daga nesa. Ya ce da Uƙami, menene wancan abin da ke haske? Uƙami ya juya ya gaskata ganin, ya tabbatar da cewa kawunan masu ne da kaifin makamai. Kafin su ankara sai ga larabawan daji sun tunkaro su. Shugabansu sunansa Ajlanu Abu Na'ibu ban Masifu. Suka iso wajen suka ga laftu masu yawa a ɗaɗɗaure, suka ce da junansu, daren yau ya yi riba. Da Uƙamu Kamaluddin suka ji abin da suke faɗa, sai Kamaluddin ya yi kururuwa ya ce da su, ƙarya kuke ku ƙananan larabawa. Uban Masifu ya soke shi da mashi a ƙirji, sai da ya ɓulle ta bayana walƙiya cikin farin wata. Sannan ya jefar da shi ƙasa matacce. Sannan Safa'u mai ɗaukar ruwan ayari ya yi kururuwa ya ce, ƙarya kuke yi miyagun laraba. Ai kafin ya rufe baki wani ya lafta masa takobi a kafaɗa, ya tsarke shi da biyu ya faɗi matacce. Duk wannan abu da ake Aladdin na laɓe yana kallo. Badawi ya yi ƙoƙarin a kewaye ayari, ya sa aka yanka dukkanin mutanen Aladdin, ba a bar ko guda ɗaya ba. Suka kwashe dukkan kayan suka lafta alfadarai. Aladdin na laɓe yana kallon sai yana cewa a ransa, babu abin da zai kubutar da kai sai ikon Allah. Saboda haka ya cire rigarsa ya jefa a bayan alfadari, ya rage sai guntuwar riga da ƙaramin wando ke gare shi. Ya lallaɓa zuwa ƙofar hemarsa, ya ga jini na gudana, ya shiga cikin jini har ya kasance kamar shi ma an kashe shi ne. Badawi Ajlani kuma ya ce da yaransa, shin wannan tawagar daga Misra ta taho ko kuwa daga Bagadaza? Suka ce masa, wannan daga Misra ne, za su shiga cikin Bagadaza. Sannan ya ce musu, ku shiga ku dudduba min cikin matattun nan, ina ji a jikina cewar mamallakin kayan nan bai mutu ba. Suka shiga birkita gawarwaki suna tsikara musu mashi har suka zo kan Aladdin, wanda ya jefa kansa a tsakanin matattu. Yayin da suka yi sai suka ce, kai kayi bulun kamar ka mutu? To kuwa yanzu za mu yi maka ta gaskiya. Ɗaya daga cikinsu ya girgiza mashinsa, ya daidaici ƙirjinsa zai caka masa. Ya riƙa addu'a a ransa yana ambaton sunayen Allah mai girma. Sai kuwa mai niyyar kisan nasa ya jiyo kan gawar Uƙamu Kamaluddin,
ya yi mata kaca-kaca. Daga nan suka juya suka tafi. Aladdini ya tsaya yana hangen sa suka ɓace. Daga nan ya rika bin su a baya yana kallon wani tsuntsu yana bin su. Duk inda suka tsaya shi ma sai ya tsaya. Idan sun tashi shi ma sai ya tashi ya bi su. Suka yi nisa sosai sai Ajalani uban Musibu ya ce musu ina sansano wani yana bin mu daga baya. Sai ɗaya daga cikin su ya juya baya yana lalube. Sai kuwa ya hango Aladdini yana gudu. Ya zabura ya bi shi da gudu yana cewa to ƴan uwa anan za mu tsaya sai kuma mun haɗu a kashi na 4. Fatan za ku ci gaba da haƙurin kasancewa da mu. Kuma fatan za ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.